abin da ya fi daɗi a soyayya na farko. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sunana Malam Onsha, zan iya sanin menene sunanki? Aisha Lili. Wow, gaskiya sunanki zai daɗi, na san saurayinki yana jin daɗin kira wannan sunan. Gaskiya ne. Da Allah wata tambaya nake so in miki, ko Allah ya sa kin sani? To Allah isa na sani. Menene yafi daɗi a soyayya? Abin da ya fi daɗi a soyayya na farko shine kulawa. Sannan ya kasance wanda kake so kuma yake son ka ya kasance yana da lokacinki. Sannan ya kasance yana kishinki a zuciyarsa. Kishi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komai daɗi a soyayya. Ban tare numfashinki ba, amma kulawa da nuna damuwa a kan mace. Matan yanzu yakan jawo matsala a soyayya idan mace kana bata kulawa sosai, kana bibiyanta, daga ƙarshe kuma sai ta zo ta rena ka. Gaskiya ba haka bane ba, abinda in dai kana da wacce kake so take son ka, damuwarka ta zama tata, damuwanta ya zama naka, to gaskiya ba abin da ya baka a soyayya, kuma ban ga dalilin da zai sa ta rena ka ba, saboda farin cikin ku ya zama ɗaya, sannan damuwar kuma ta zama ɗaya. Duk abin da yake sa ta farin ciki kai ma zai sa ka farin ciki, in tana damuwa kai ma haka zai sa ka a damuwa. Gaskiya ne. To ya batun kuma tara samari da kuke yi? To kina so ki ce wa kya tara samari ne? ba na tara samari. Shi yasa ba za a samu wannan amsa a wajena ba. A'a fa. Da gaske. To na gode.